mana addu'a kuma Allah ya sauƙaƙa mana zafin garin nan. Na shigo amma wala akwai zafi. Allahu akbar. Malam ina maka addu'a da fatan alkhairi. Malam mijina to wannan Allah ya sauke. Kin ji wata tabargaza kuma. Ita wannan cewa ta yi mijinta baya wankan janaba. Sannan kuma baya sallah. Ta ce za su zo su yi mu'amala aure. Ta ce amma ba zai taɓa wankan janaba ba. Lalle wannan kin ɗebo kara da kiyashi. Duk wanda ya ɗauki kara da kiyashi ɗaukan marar sani. Na tausaya miki. Allah ya sa ya gyara ko kuma Allah ya canja miki wani. Mijin da baya wankan janaba kenan ba dole ma ya ki sallah ai. To idan baya wankan janaba duk sallolin sa fa in ma yayi ba su karbu ba. Dan ba a yin sallah da janaba. To wannan shine ɗaya daga cikin almashakil azzawjiyya, matsaloli na zamantakewar aure da kullun nake gaya wa mutane mata. Yanzu dan Allah wannan matan bai kamata a tausaya mata ba, kuma ba yanda za ce da shi haka zai zo ya yiwo kanta a haka kazami mara addini. Yau ya zo gobe ma ya daɗa dawo miki bai wankan janaba ba, yana cikin janaba, yana cikin najasa, kuma a haka za ta sallama kanta ta miƙa masa. Wannan ku zauna a teburin fahimtar juna. Wani za ka rinka sallah, za mu ci gaba da zaman aure da kai. Ba maganar sallah to wallahi ba ni ba kai. In ƴaƴa 100 muka tara wallahi sai na rabu da kai. Idan kika nemi ya sallame ki akan haka baki laifi ba, amma kada a nemi saki sai in an yi ya gagara. A hada shi da iyaye, in ya gagara a hada shi da Allah, wani lokacin kuma a ƙaurace masa. Tunda zai zo yi alakar auren amma bai zai wanka ba, to ba sai an ba shi dama ya yi alakar auren ba. Tunda ba za ka bauta wa Allah ba za ka yi ba, ni ma ba kai ba ni. Wataƙila wannan ya sa to ya ce zai gyara. In har in kin masa haka zai gyara, to ki taimake shi ki masa hakan, ki ƙaurace masa don ya gyara din. Sannan mijin da baya sallah kam ya za a iya rayuwa da shi ne kam? Kowa ya fita sallah shi baya yi. Kai, don Allah mu mata addu'a wannan Allah ya bata mafita. Ya Allah ka warware mata damuwarta. Ya Allah ka yaye mata wannan bakin ciki. Ya Allah albarkacin wannan watan Ramadana, wannan mata da mijinta baya wankan janaba baya sallah, ya Allah ka shirye mata da shi. In sun samu ƴaƴa, Allah ka tsare ƴaƴan kasu koyi da ubansu. To kin ji wani ikon Allah kuma. Tace malam ya tafi yanzu wata 4 ma bai dawo ba, ya banni da yara 6. To kin ga watakila rabuwar ma da ya kama hanya ma ya tafi ya je can ya karata ma ya fi miki sauki. Zan iya rabuwa da shi kwarai kuwa. Tace wai za ta iya rabuwa da shi? A bi hanyoyin da zai gyara kafin a rabu da shi. A kira shi a masa nasiha ya dawo gida, kuma a gaya masa laifinsa ya yi alkawari, in zai rubuta ya rubuta, ki sa ido a kansa, ki sa masa na mujiya na ƙurulla, ki ga ya gyara ko bai gyara ba. Ku ci gaba da zama da shi, in ya gyara ya kawo kuma abinci. Ba aure ba abinci, ba aure ayya za a zaman aure ba abinci. Allah ya saka da alheri. Allah ya kawo miki mai baki shinkafa da wake da buhun masara, albarkacin kabbara da kika yi. Gaskiya ne, saboda mata suna shan azaba, ba abinci a gida wahala ne. Da haka gwanda mu gaya musu, aure sai da abinci, aure sai da ciyarwa, aure sai da ɗaukan nauyi, aure sai da taimako. Ba wai mutum ya je ya ɗauko 'yar mutane ya zo ya kashe ta da yunwa ba. A'a, da haka wannan shawara ta gare ki, a sa ya dawo gida, a yi masa nasiha ya rinka sallah, ya rinka wankan janaba, a ci gaba da zaman aure. Idan kuma ba haka ba, a bi shi duk inda yake, a gaya masa akwai hakkin aure a kansa da hakkin 'ya'yansa a kansa, ya ba da ci da sha. In kin ga za ki iya zaman jiransa har ya dawo ya tuba, shekara 1 shekara 2 za ki iya jurewa, bismillah,
ki zauna a zaman aure ki jira shi. In ba za ki iya ba, ki gaya wa iyayensa su nemo shi. Ai iyayensa kam sun san inda yake, su nemo shi ya zo ya baki takardarki. Wannan rayuwa ta bauta, ta wulakanci, musulunci bai yadda da shi ba. Kuma ba za mu yadda da irin wannan wulakanta mata da tozarta su da ake ba. Wannan ba daidai ba ne. Kuma iyayen wannan miji su ji tsoron Allah, su nemo shi ya zo ya sauke hakkin Allah a kansa. Yaya za ki yi? Na gaya miki ga yadda za ki. A tura a nemo shi. Idan ya ƙi dawowa, a je gidan iyayensa, ku tare a can, ku ce su ba ku abinci, ki ɗebi jikokin ki kai musu, ki ce ga ɗanku nan, 'ya'yan ɗanku, ku ciyar da su, kuma ni ma ku turo min nawa. Ki tara masa 'ya'yansa a gidan iyayensa. Idan baya nan, in ba sa nan, shikenan sai ki sa iyayenki su nemo shi, haɗa shi da hukuma, ya zo baki takardarki, kuma ya ci gaba da kulawa da 'ya'yansa. Kar a masa da wasa, kar a masa kuma sannu.